بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا إن كثيرا من الأحبار والرهبان ليأكلون أموال الناس بالباطل ويصدون عن سبيل الله والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم يوم يهمى عليها في نار جهنم فتكوى بها جباههم وجنوبهم وظهورهم هذا ما كنزتم لأنفسكم فذوقوا ما كنتم تكنزون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الراحمون يرحمهم الرحمن تبارك وتعالى ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. يا همة الشيء اهدري لنا بهذا المعذر ولتأتي بنظرة تأتي لنا بالزفر. السلام عليكم. muna godiya ga Allah madaukakin sarki wanda ya kawo mu wannan rana ta talata 21 ga watan Ramadana hijira annabi 1447 wanda ya daidai da 10 ga watan 3 miladiya 2026. a yau insha Allah tabaraka wa ta'ala za mu shiga cikin darasi na 22 kamar yadda shi wannan littafi firiya da tafsiri aka tsara shi akan darasi za mu tashi kuma akan wannan aya wadda malam ya karanta inda Allah madaukakin sarki ke cewa bismillahir rahmanir rahim ya ayyuhal ladzina amanu ya kuma inda kuka ba gaskiya ya kuma inda kuka ba da gaskiya inna kasiran min al-ahbar wal ruhban da yawa daga cikin ainihin akhbaru su ne malamai na yahudawa ar-ruhban su ne malamai na kiristoci. Allah maɗaukin sarki ce da yawa daga cikinsu la ya'kuluna amwalan nasi bil batil suna cin dukiyar mutane bil batil akan zalunci kamar rashawa fil hukumi a cikin hukunci wajen maganar shari'a a ba da cin hanci a bayar da cin hanci dangane da a danne mai gaskiyarsa a taimaki azzalimi. Irin wannan ɗabi'a lallai Allah maɗaukin sarki ya san su malaman Yahuda da malaman Kiristoci wanda aka danka ma amanar jagorancinsu to suna amfani da wannan dama suna cin dukiyar mutane akan zalunci. Bayan wannan wani sadduna an sabilillah kuma suna hana mutane suna tarda mutane daga barin
shiga addinin Allah suna tarba mutane daga barin shiga addinin Allah domin wani wurin Allah maɗaukin sarki ya ce sun sayar da ayoyin Allah da 'yan kuɗi 'yan kaɗan da 'yan kuɗi 'yan kaɗan sun sayar da ayoyin Allah sun ƙi bayyana gaskiya da so gani a cikin attaura da linjila wadda Allah maɗaukin sarki ya sanar da su sifofin manzan Allah da yadda ƙa'idojin manzan Allah suke da inda zai rayu da inda zai tashi da kuma irin girmama shi da Allah maɗaukin sarki ya ce a girmama shi a biyayya gare shi su ajiye duk wasu littattafansu su zo su ga alƙur'ani to in suka ci gaba da yin wannan bayani a bayyane to shikenan sun san za a rabu da su a koma abin manzan Allah saboda haka duk sai suka tattoshe wa'annan duk inda wata aya take wadda take nuna darajar manzan Allah da martabar shi da mu'ujizotinsa da irin matsayin da zai zauna da tsakanin shi da Allah da fifikon da yake da shi akan sauran manzanni to duk inda waɗannan suke a cikin littattafan attaura da linjila su waɗannan malaman sunnan sai su karka dannewa suka ƙi bayani suka ƙi nunawa to wannan saboda me yasa suke haka saboda samanan kalilan saboda ɗan abin da ake basu nan ne abincinsu nan ne cinsu nan ne shansu da an yi tawaye aka basu a koma wajen manzan Allah to wa zai ba su abu wa zai ba su kama saboda haka suka gwammace kunyar lahira akan kunyar duniya so kunyace matsatsin lahira akan matsatsin duniya suka yarda da azabar lahira akan damuwar duniya domin ta duniya damuwa ce ta lahira ko azaba ce sun gwammace suke faɗin gaskiyar da abin da za a yi masu a can amma nan a ba su kuɗi su sharholiya su yi abin da suka ga dama wannan ne Allah maɗaukin sarki ce to da yawansu sun saba su ci dukiyar mutane bilbani da zalunci wa yusadduna an sabilillah kuma suna tarbe mutane daga barin shiga hanyar Allah wallazina yakunzuna zahaba wal fiddata haka nan kuma daga cikin akwai waɗanda suka taskace zinari da azurfa suka tara dukiya mai yawa zinari da azurfa wala yunfiquna fi sabilillah amma ba sa ba da zakka ba sa ba da zakka haƙƙin Allah a cikin dukiyar ba su ba da kawai shi kenan sun taskace Allah zai ne kan zuna wa ya ci maƙunar zahaba su miyar zahaba li zahabihi wal fiddata wa tabdilaha an sa musu wa'annan sunayen ne don tafiyar da su don tafiyar da imanin mutane tafiyar da tunanin mutane da hankali in aka ce kuɗi to duk abin da baka zato za su sa a yi za su sa a yi in kuma aka ce rashin kuɗi shi kuma wanda ya rasa kuɗi duk abin da aka ce ya yi don ya samu kuɗi zai iya yi ba ga shi nan ba yanzu ana ba mutane bindigogi kawai su shigo gari zo su kashe mutane ko su kora mutane su ɗiba su kai daji a ba su 50,000 20,000 a an shi miliyan 3 a hannun mutum amma arnan daji a ba shi 40,000 ko 50,000 can baya ma 20,000 suke cewa sai nawa aka baka da aka an shi kudin 20,000 in an wuce miliyan ɗin ma bai san girgan ba a ya zo tun daga gefen huntuwa ya taho tun daga wajen ɗan nime a ƙasa ya zo gefen huntuwa ya kwashi dabbobi ko mutane ya koma a ƙasa ya wuce ɗan nime ya yi mai gora ya wuce mai gora ya shiga daji a ƙasa amma duk an gama ƙarshe sai a bashi 20,000 ko 50,000 yanzu ne to kila an ƙara farashi tunda idan suna ƙara buɗewa suna sanin yadda kuɗin suke ai da su 20,000 ɗin ma ba san ko nawa ba ce ba san ta ba ba san rabin miliyan ba 200,000 ba san 200,000 ba to da ba ma a ba su hakan akwai su da Allah ya kubutar da su kan kirkiyar nema malam wai nawa ne jaka subhanallah Allah ya lera da suka ce to kaji suka koya musu lissafi suka ce
su ta yi to ka gani da su daga yan uwa wannan duka an to ka ga yanzu su da yake dabbobi ne sun yarda su ma da rayuwar duniya akan ta lahira kenan duk abin da za a ba su a su kashe a nan su ci dan su kashe ba ibada ba kawai sai kawai su kashe mutum ɗan adam wani ya kashe bai san iyaka ba kuma dan saboda irin wa'annan yan kudin za a ba shi ba wanka ba wanki ba sa sutura mai kyau ba cin abinci mai kyau wanda ya taho tun daga wannan a ƙasa ya zo nan wajejen kuma ya koma a ƙasa ko me ya ci a ya zuba ko me ya ci ya zazzagar da shi amma da yake dama su a tsarin dabbobi aka halicce su tafiyar ƙasar dama su ba wani abu ce abin da su ba ta amma ka ga duk wanda ya san cewa akwai wata rayuwa banda wannan a lahira waccan ko ba ta da ƙarshe ba ta ƙarewa ta ya kamata ya ce ya zaɓi waccan ya ƙyala tana duk wahalar da zai sha nan ya dace da ta can mai sauƙi ce babu ita ma Allah maɗaukin sarki ci gaba da cewa ce wala yunfiquna fi sabilillah ba sa ciyar da ita saboda Allah a cikin hidimar Allah su bayar da haƙoƙin Allah ba sa badawa haka nan Allah maɗaukin sarki ya ci gaba da cewa yawa ya ci gaba da cewa ku shiru to su waɗannan masu wannan mummunan ɗabi'a kai masu bishara kai masu bishara bi azabin alimin da azaba mai raɗaɗi ranar tashin alƙiyama wadda ita ce za su koma a kanta sannan kuma yau mai huma alaiha fin nari jahannama fatukuwa da ha jubahun wa junubuhum su ita dukiyar da suka taskace suka ibada ta haƙƙin Allah a cikinta to ranar tashin alƙiyama Allah maɗaukin sarki ce za a narkar da ita a maida ta ƙwandaloli kuma ƙwandala irin tamu ta da duk haka za a mai dukiyar da shanun da raƙuman da dabbobin da kayan abincin da kuɗi da kadarori da gidaje duka za a haɗa su a dunkule sai a maida su kamar ƙarfe a narka su da wutar jahannama sai a yi su ƙwandala shi kenan sai a zo a rika liƙa musu a goshi da ta yi jawur a cikin wutar jahannama a ɗauko ta sai a liƙa a goshi a liƙa a kumatu wuce bawon da kumatunsu da jike da gefen jikinsu a rika liƙa musu a jiki da goshinsu da jikinsu wasu wurin da bayansu ana liƙa musu a jikinsu Allah maɗaukin sarki yana cewa fa zuku ku ɗanɗana haza ma kanastum li anfusikum wannan shine dukiyar da kuka tara din nan da kanku kuka ki da haƙƙin Allah ko ki taimako ko ki sadaka ko ki ciyarwa a cikin hanyar Allah kuka ki to haza ma kan fa zuku to ku fara ɗanɗana wannan azaba duk dukiyar ba haka za a girmama jikin a ta girmama jikin yi ta ƙara girma duk sai an liƙe waɗannan ɓandarorin daga wutar jahannama a jikin ko ina jikin a ta girmama shi ta ƙara girma ana samun inda za a liƙa a ta liƙawa to waccan la ya mutu biya wa la ya haya babu mutuwa bari a ce ya mutu ma ya huta ba mutuwa in ma an ɗanɗani azabar abun ta sa an mutu to ba mutuwa ba ce irin wanda aka yi a duniya kuma sai a sake dawo da ran a sake fatar a sake naman jikin sai a sake dawo da sabuwar rayuwa kuma sabon zafi wanda bai ci irin shi ba a da baya wancan da ya aka canza to yanzu wannan da aka yi zafin ya kuma fi na baya shi ma idan duk aka gama liƙewa jikin ya girma aka liƙe su duka ya ƙara mutuwa shikenan sai a sake maida su a wutar jahannama su ƙara yau zafi a sake dawo mai da ran a ƙara girmama jikin a yi ta liƙawa a yi ta mannawa sai an manne su a jikin haka za a yi ta yi ila yau mai kiyamati har ranar da za a busa ƙaho na tashi to daga nan in ya tashi kuma a haka zai tafi har filin muhashar a haka kuma zai tafi har a je maganar hisabi har a je hawan sira'i da wannan duk jikin da wannan
ƙulalan kuɗin da aka mamanna mai a haka kuma zai tafi. Kaga wannan ina maganar tsallaka sirati a wurin shi. To dama shi siratin ɗayan biyu ne, in ma dai daga nan to ciki kawai, da mutum ya sunkule to wuta kawai shi kenan. Dama tun kafin ya zo na ya gane ma ɗan wutan ne ai, domin an masa hisabi an ba shi kuma satifiket ɗin shi. In a hannun dama ne fa ya kula ha ƙura'u kitabiya, ha ƙura'u kitabiya, inni zanantu anni mulakin hisabiya. Idan kuma wara zahari ne an ba shi a bayan shi, an ba shi a hannun ko a bayan shi, to ya kula ya laitani lam uta kitabiya, dama ba a bani wannan littafin ba, dama a bani shi ba, walam adari ma hisabi, ban san yaya kuma hisabi na zai kama ba, tunda yanzu gashi an bada certificate din shiga wuta, tun yanzu gashi nan an bada. To haka Allah maɗaukin sarki zai ci gaba da cewa fa zuku ma kuntum takanizun, ku ɗanɗani azaban nan na abin da kuka zama kuna tattalawa, kun ƙi badawa a lahira a duniya, kun ƙi a amfana da shi, kun ƙi ku bada. Allah subhanahu wata'ala yake cewa a wani hadisi, ni'mal malu salih lil mar'i salih, ma dalla da dukiya ta mutumin kirki kuma a hannun mutumin kirki. In dai dukiya ta kirki a hannun mutumin kirki, ai za a yi aikin Allah kuwa, za ku a yi aikin Allah da ita. Dukiya a hannun mutumin kirki za a yi aikin Allah da ita. Don aka samu akasi fa, to shi ne nan Allah ke ba mu labari, an samu akasi, dukiya ba ta kirki ba ko wata ba a hannun mutumin kirki ba. Saboda haka sai a ta tattarawa ana ta jira ka zama wakilin dukiya, baka ci ba, baka sha ba, baka yi taimako ba, kuma ga ta nan kana tsare kai baka ci ba, kullum cikin wahala da talauci, ga dukiya nan kamar ta kashe ka, kuma ƙarshe ita za ta kashe, saboda ko ya aka taɓa ta ji zai kamar jikin shi aka taɓa, sai hawan jini kakkakkakkar shi ke nan ba a da gaske wadda ce mutuwa, kuma ya tattara ya bar dukiyar nan baki ɗaya, ya bar ta nan shi kenan ya zama wakilin dukiya mai gadi, ya tattara masu ci su zo su ci su buga kafa su yi wandaka su yadda suke so. In ba a da gaske ba ma a lalace a kama shaye-shaye da ita da alfasha da sauransu. In an samu wasu daga cikin 'ya'yan na kirki to su kuma abin kirki da ita har suna ɗan mashi addu'a, har suna ɗan yi masa addu'a. To haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, Allah madaukin sarki ya ce, annam inna iddatish shuhur إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها 4 حرم ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة واعلموا أن الله مع المتقين. الله مدوكين سركي يقول إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض. كرجر وتنيني a cikin musulunci, ƙirgar watanni a cikin musulunci to inda Allah ya haƙurin Allah to 12 ne, watanni 12 ne fi kitabin lahi wanda suka zo a cikin alƙur'ani. Yau maka raka samawa tun daga ranar da Allah ya halicci sama da ƙasa. In iddatu shuhur lallai ƙirgar shukunan mubtada'an 12 wanda aka fara tun farko to wata 12 ne. Wata 12 ne. Hakanan kuma Allah maɗaukin sarki ya ce hamr wazzuru ta ati ba da zalika, ainihin labari da kuma kai da kawo da aka yi ta tsakanin a samu daidaituwa
a wajen tsayawar wannan ya zo bayan wannan inda Allah fi kitabin lahi yau kalaka samawati wal ardi isna ashara sharan awwalha ga sunan malam ya kawo su ce wata na farko daga cikin su al-muharram sammu shuhura bi hadhihi al-asma'u limuwafaqatiha lil ma'ani duka wayannan watannin da aka sa masu suna har zuwa tun daga al-muharram din har zuwa hajji kowanne an sa mai suna da ya daidai da wani abu da ya faru a daidai lokacin da aka sa mai suna al-muharram a lokacin da aka sa masa wannan sunan kanu yuharrimuna al-qitala fihi ko dama an haramta yaki a cikinsa fasammuhul muharram saboda haka sai aka ce masa muharram an watan da aka haramta wa huwa ra'su sana kuma shine farkon shekara safar wata na biyu kenan wa fadan a mujama'atu shi kuma ya yi daidai da lokacin da ake tattaruwa wa haluhum min al-ma'ashi lokacin da ake tattaruwa domin a haɗu dangane da ya za a samu abincin rayuwa to wannan lokacin shine daidai da watan safar lokacin da ake tattalar abubuwa mai siye na siye ya aje mai girma mai gyarawa ya cashe yana cashewa yana ajewa da sauransu haka Allah madaukakin sarki ce to haka suka sanya masa suna a wannan lokacin alwatta iza kala min al-laban kamar a ce in an cire mai daga cikin nono an ware shi laysa indahum shay'un to ba wani abba sauran komai a cikinsa fasammu safara to shi ma ana kiran shi safar rabi'ani sai rabi'ani guda biyu rabi'u awwal da rabi'u sani wa faqa zamanul hasbi su kuma suka dace da lokacin da aka fara girbi da yanka ko yanzu ga rabi'u awwal rabi'u sani an fara yankan shinkafa an fara aikin shinkafa wasu abubuwa na gona sun fara alamun kawo jiki saboda haka sai aka sanya masa rabi'u awwal wata ne na tattara na fara samun kasuwa ko a ce ba da a rayuwar take to haka suka zauna an raba su da wannan sifa ɗin wani jimada ne sai jimada guda biyu jimada awwal suwa da jimada sani waqatil jamdil ma lokacin daskare ruwa waqatil burudati lokacin sanyi jimada awwal jimada sani lokacin sanyi lokacin daskarewar abubuwa ruwa yayi sanyi to su kuma su yasa ya aka sa musu jimada awwal jimada sani wa rajab sai shi rajab min at-ta'zimi shi kuma an sa masa rawar saboda girmamawa li'annahum kanu ya'azzimunahu sun kasance suna gyaran ainihin suna girmama wannan watan na Rajab tun zamanin jahiliya la siyama mudara musamman kuma kabilar bani mudara kabila ta bani mudara to su ko suna fi girmama ainihin wannan watan na Rajab bale haza to saboda haka ƙalu sai suka sa masa rajabun mudara wai watan ƙabilan mudara shi kuma munasaba da waɗannan aka sa masa wa sha'aban sai kuma sha'aban waqatin tafriqihim ila ashkalihim wata ne da yake rarraba kowa zuwa ga harkar shi an gama aikin gona ruwa ya ɗauke to yanzu masu yin bayarsa suna bayarsa masu fara tafiya bayarsa masu zuwa irin wanacha Port Lagos ana ta sai kuma Ramadan sai ya shigo to shi sha'aban shi lokaci ne na basuwa a wajen nema har yanzu kuma haka yake
yanzu kafin kama watan ramadan in kai wajen jaririn nan ka dinga ganin ana cika tireloli da mutane da baruka da mashina da masu tafiya da yan kullun kayansu kowa da inda ya nufa kuma zai ta yi nema ne. Wasu da azumi ya kama sai su dawo abin da suka samu su kawo gida kuma a fara hidima azumi, daga nan kuma sai wani lokacin duk mutane sun rarra zuwa garuruwa kalu sha'abana sai aka sa masa suna sha'aban. Ramadana zamanin har shi kuma dama lokacin zafi ne. Bana ne Allah ya mana tallafi har muka kusan 16 a cikin sanyi. Ba al'adar lokacin ba ne don an yi mamaki ƙwarai da gaske falalan Allah yawa gare ta, amma ba a yi zaton za a sha daɗin da aka sha farkon azumin nan a bana ba. To amma da aka wuce 17, 18 aka matso 19, 20 to yanzu ba ga shi nan ana amsar gashi sosai. Zafi ya zo. Wa shawwal shi kuma shawwal idan ka sura shi'u, idan kurkuwa suka yawaita, za ka ga idan abubuwa suka yawaita na tsananin zafin to lokacin su kuma ake kyankyasar sauran wasu ƙwari kamar zuba ƙuda. Za a ga ƙuda ya yi yawa a cikin watan shawwal. Ƙuda a lokacin da ake haifar wasu ƙwarika da sauransu, wannan zafin to shi ke ƙyanƙyashe ƙwayayen da aka dasa. Wannan zafin to shi ke ƙyanƙyashe ƙwayayen da aka dasa. Ko yanzu in zafi ya za a ga ƙudaje ta da bindinansu sama a watan shawwal, duk sun ta da bindinansu sama saboda tsananin zafi da sahara, su dama cikin sahara su. To a wannan lokacin za a kara kuma duk sun ta da bindinansu sama, suna cikin damuwa kenan. To shi ne wata ƙalu shawwal, to sai aka sa masa shawwal wanda ya munasaba da irin wannan zafin. Wasu riki'ida shi kuma zirki'ida iza ka adu anis safari, idan mutane suka dakata daga barin tafiye-tafiye to ai bazara ta zo na wajen ma dawowa yake, a zo a yi gyare-gyaren gona, a yi shirye-shirye, ruwa kuma ya kusa zuwa. Domin a zulhajji ai ana samun ruwan sama, a wajen babban sallah ana ƙoƙare na gyare-gyaren gona. Ƙalu zulƙida saboda sai aka kuma ba a zuwa yaƙi a cikin shi, ba a zuwa yaƙi saboda sai aka sa masa zulƙida. Zulhijja shi kuma watan zulhajji iza hajju, idan mutane suka je aikin hajji, shaharul hajji sammon zulhajji, an sa mai wata zulhajji ma'abocin aikin hajji, wata da ake yin aikin hajji a cikinsa. hazihi hiya shuhur sana, wayannan su ne watanni na shekara, su ne watanni na shekara kamar yadda Allah maɗaukin sarki ce a cikin su dai su ne wata 12, minha arba'atun hurum, to kuma a cikin su akwai guda 4 waɗanda su ne masu alfarma, waɗanda ba a yaƙi a cikin su, ba a yaƙi a cikin su: zulqa'ida, zulhajji, al-muharram, sai rajab. To su kuma waɗannan su ne watanni guda 4 masu alfarma. Ko zamanin jahiliya ba a yaƙi a cikinsu saboda girmansu da ake gani ana girmama su. Shi ne Allah maɗaukin su min ha arba'atun hurum. To a cikin 12 nan akwai waɗannan guda 4 waɗanda suke su ne masu alfarma. Zalika dinul qayyim, Allah maɗaukin sarki ce wannan shine addini tabbatacce tun tali shine addini ingantacce. Wala tazlimu bihinna anfusakum, kada ku zalunci kawunan ku a cikinsa. Kar ku zalunci kawuna a cikinsa. Kowa ya tsaya, kar ku tsari a samu bil ma'asi da sabon Allah, fa inna hafiya a azamu wuzurun, domin ana samun ninkin baninki na zunubi a cikinsa in aka saba ma Allah. Wa qila fil ashhuri kullaha, Allah ce a'a ba ma wata ɗaya kawai ba, ai duk watanni ma baki ɗaya ba a so ai zalunci a ciki. Kowanne wata ma ba a so ai zalunci a ciki. Inna Allah tabaraka wa ta'ala
Allah maɗaukin sarki faddala ba'al ashiya'i ala ba'al. Allah ya fifita wasu ɓangarorin al'amura akan wasu. Ikhtiyar minhu saboda zaɓi daga gare shi. Shi ya zaɓi hakan, ya fidda hakan. Ba kowa ne zama daidai da kowa ba. Ba kowa bane. Anna abdalul anbiya'i wal mursalina Muhammadu Rasulullah. Kaga tun nan Allah ya fifita annabi Muhammadu akan annabawa da manzanni. Wa abdalu ba'al shuhuri ala ba'al Ramadana. Ya fifita wani wata a cikin watanni kamar watan Ramadana. Wa abdalu shuhur wa abdalu ba'al amakin. Ya fifita shashen garuruwa. Ya fifita shi da Makka. Duk wani gari shi ne ummul qura, shi ne ummul qura ko alƙaryu. Ya fifita maka akan kowane gari saboda anan Ka'aba take. To haka Allah madaukakin sarki ya fifita abubuwa fihi ma bi mi'ati alfi hasanatin. Ya fifita ta musamman sallah idan kai raka'a biyu a Ka'aba in ka da wannan sai kai sallah raka'a 100 sannan daidai da waccan. وبدل بعض الأيام على بعض كيوم الجمعة يفي ترى ونين أشكين ينني da ake da su yafi kamar ranar juma'a yafi ranar juma'a akan kowace rana wa yawmi arfata kuma ya fifita ranar arfa wa ba'atul layali kuma ya fifita wasu darare bilailatul qadar da daren lailatul qadar hadha taqdim ya ce to wannan fifiko da Allah ya yi hikimatin saboda hikima ce a gare shi Allah shi ya san abin da ya sa ya fifita waɗannan a kan sauran abubuwa ga sunan da yawa wanda aka kawo wannan ya waɗannan sun fi wannan ya fi wannan ya fi wannan Allah maɗaukin sarki ce faƙatilul mushrikina na fala tazlimu fihinna anfusakum kada ku zalunci kawunan ku a cikin bil ma'asi da saban Allah. Na'am, faqatilul mushrikin. Allah subhanahu wata'ala ce qatilul mushrikina ku yaƙi mushrikai kafatan duk inda kuka haɗu da su dukansu ba wani gefe ba wasu masu sauƙi in dai mushriki ne al-kufru millatun wahida kafirci hanya ɗaya ce da waɗancan in dai kafirai ne to duk abu ɗaya suke mawa ba wani abu kuma suke ma ba musulunci abin dariya abin mamaki da kafin bayyana annabi Muhammad Yahudawa takama suke yi suna jiran zuwan annabi Muhammad ai suna gaya mai kiristoci haba ƙaryar ku ta kusa ƙarewa wani Yesu wani waye haba bari annabin ƙarshen zamani ya zo zai zo ya haɗu mu haɗa kai tare zai zo tare da mu zai zama mu zo mu yaƙe ku su ma kuma kiristoci abinda suke cewa kenan وقالت اليهود ليست النصارى على شيء وقالت النصارى ليست اليهود على شيء su ma kiristoci abinda suke cewa muna jiran bayyana annabi Muhammad shine annabin ƙarshen zamani da ku zai haɗa kai ku Yahudawa sai ƙarya ku ta ƙare sai mun zo mun yaƙi ku mun gaba da ku in dai annabin rahama ya bayyana sun sani ya arifunahu kama ya arifuna abna'ahu sun san annabi kamar yadda suka san ƴaƴansu ko ma fiye da yadda suka san ƴaƴansu amma da bayyana annabi Muhammad ya zo da alƙur'ani ya zo da cewa a bauta ma Allah ɗaya a daina bautar sauran abubuwan bauta to daga nan sai suka ce to mu muna nan muna ta jiran ka zo mu haɗa kai da kai mu je mu yaƙi wa'incan su ma wa'incan mu ma muna nan muna jiran ka zo mu haɗa kai da kai mu zo mu yaƙi wa'innan kuma yanzu ka zo da wannan to yaushe za a ce a yi haka duk bautar alihatu a koma bautar ilahan wahida ya za a yi haka ya za a yi to wannan ba abokin tafiya ba ne shi kenan daga nan kuma sai suka ƙi kuma sai suka koma suka haɗa kai su ɗin
wannan da sun ce ba komai bane wa'annan ma to yanzu sun dawo sun haɗa kai kuma annabin za su yaƙa ka ji ɓatan basira da lalacewa a dalilin wannan sai ya zama kawai kuma sun canza layi sun sake layi yanzu annabin za su yaƙa baki ɗaya ba su imani da shi ba ba su imani da littafin da aka aiko shi da shi ba kuma waɗanda suke ce sun bi shi to su kuma ba su isa ba don me za su bi shi to wannan ce ba ake ta tukawa har yau har gobe kuma har duniya ta tashi a haka za a tafi a hankali wasu suna musulunta wasu kuma na ƙara kangarewa to a yanzu ma dai sai dai musulunta amma ba dai a ce wasu addinai na ci gaba kamar yadda musulunci ke ci gaba za ka daɗe baka ji wasu kafirai sun koma sun ce sun koma kiristoci ba amma musulunci kullum in kana kafafen labaru masu azuzzuka za ka ji an musulunta sannan a ƙauyuka inda maguza suke wanda ba su da addini to ana ta zuwa kuma suna musulunta saboda haka yanzu musulunci yana shigowa afuwajen ko haka Allah ya ce afuwajen ƙungiya ana ta tahowa ana shiga musulunci to haka Allah maɗaukin sarki ce kama yi ɓacin rakon kafa ku yaƙe su duk inda su kuka gan su saboda su ma fa in sun gan ku za su yaƙe ku ne baki ɗaya ba gefe wa alamu ku sani annallaha ma'alamun taƙin sai dai cewa watanni suka kasance muharramatun abun haramtawa ƙabla kafin wannan lokacin na addinin musulunci wa nasahat bakiyat hurmatuha to shi kenan sai aka goge a manufofin sai haramcin ya tabbata ila la'ana har yanzu wannan yana nan bai shi ba a goge ba a share ba min ha arba'atun hurum sai waɗannan masu alfarman nan asam allati sama Musa wanda annabi Musa ya je ya yi sunan ya je azumin wata 4 din nan wata 3 kuma ya fatan mamiƙatu 40 laila ya cika da kwana 10 ya cika kwana 10 ya yi azumin wata 3 a jere to kuma sai Allah madaukin sarki ya sa ba cika to sai Allah madaukin sarki aka umarce shi zai je ganawa da Allah to sai aka umarce shi azumin kwana 30 to yi kwana 30 a matsayin kwana 60 domin shi wa bai sahur bai buɗe baki da rana azumi dare azumi in ya yi 30 kaga 60 ya kenan sannan kuma da ya je zai gana da Allah sai ji ba daɗi a ce gana da Allah ya azumin kwana 30 ba ci ba sha kuma bakin shi na wari kuma ya je gana da Allah sai ya burushi ya yi aswaki Allah ya ce to ba ya ce kai aswaki wannan warin bakin naka shi muke so ya fi kowane tunani ƙanshi a wurinmu in ji Allah saboda haka to ka goma sai ka ƙara yin azumin kwana 10 to sai ya cika na kwana 10 sai zama kwana 40 daidai to sannan ya zo ya gana da Allah wannan ganawar wadda ya tafi ya je ko Musa Samiri ya canza masu tsari ya masu dan maraƙi suka kama ta wayannan masu alfarman watannin nan guda 4 to a cikin su ne ya yi na wata 3 kuma na wata 4 ya ƙara da 10 da aka fasa umarni to wayannan dukansu haka Allah maɗaukin sarki ya faɗa Allah tabaraka wa ta'ala a cikin ce ma min ayyamin ahabbu ila Allah fiha al-ibadat min asharata zulhajj yace ba wani muni wurin nuka da Allah ya fi son a yi ibada a cikin su kamar 10 ga watan zulhajj 10 ga watan zulhajj yawmun fi a
yawmin fi kasanatin wuni ɗaya a cikin wannan ibadar kasanatin kamar shekara ɗaya ne ladan kamar shekara ɗaya za ka samu wa haisu adbaran nas anillahi tabaraka wa ta'ala lokacin da mutane suka juya ma Allah baya wa qassatil qulub zukatan suka bushe suka kekashe saratil ashhurul hurum sai ya kasance watannin alfarma suka keta la hurmatul laha inda nas su mutane a lokacin ba san alfarma wa'annan watannin ba mutlaƙan kai tsaye ba hatta ramadana har wannan ramadana din al-mu'azzab wanda ake girmamawa yartakibuna suna keta niyyar ma'asi suna keta alfarma a cikin su har ramadan fa inna allaha fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un wannan musiba ce ba karama ba a ce har wata ramadana mutane na keta alfarma a cikin shi saboda ba san girman wata ramadana ba Allah maɗaukin sarki ce innaman nasiyu ziyaratun bil kufr na lokaci sallallahu alazim wa balaga rasuluhu nabiyyu mustafa karim wa nahnu ala ma qala rabbuna wa maulana min ash-shahidin alhamdulillah allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna bima yanfa'una wa zidna ilma Allah ya ba mu albarka alqur'ani Allah ya sa alqur'ani ya cece mu Allah ya gafarta zunuban Allah ya shafa kurakuran mu Allah ya taimake mu da taimakonsa Allah ya sa muna daga cikin yantattu a wannan wata Allah ya karba mana ibadun mu ya sa mu dace barka sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam alhamdulillah sai kuma tambayoyi idan akwai masu tambayoyi gama sai ta tafiya kuna da lafi a ɗan gaba shi